Barkanku da zuwa channel ɗinmu mai albarka. Ku danna subscribe a tashar Afuwa TV. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Nun madalla sanu da zuwa. Masha Allah. Aiki muke yi yanzu aka gan shi nan. Insha Allah nan muke so mu daga. Hafsa muke so mu yi hawa 25. Ku ginin ku na zamani kuke. Na zamani muke ba mu ginin. Wata rana ina gini. Ba zan taba mantawa ba. Tun a 1940 kan baya idan na kada daren gini ya kai tsakanin Kano da Katsina. Dan tsatsayin ta kawai. Kai kade kake ginin. Kai kade kake ginin. Da mun yi aiki yayi. Allah wallahi. Wai ka ce zaka gina jami'a? Jami'a zaka gina? Jami'a zaka gina? Kariya ka mai da ni mai kare. Sosai ma. Zabgegen magareci ne kai mara. Jami'a zaka Ya gina? zaka zo ka ce daga nan har zuwa Katsina kai kaɗai kake gini kai kaɗai kake leburanci. Duniyan zaka gine kai kaɗai ne? Me kake nufi a nan gurin? Kana cewa zaka gine sai ka ga yanzu Allah wallahi na buge ka wallahi. Daga magana? Daga ba da ansa. Daga magana? Daga ma da ansa akwai abin da zaka dalla ba muri dalla malam. Da ka zo da ƙarya dalla dalla. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Babba wallahi burni taliya wallahi babba. Kai taliya kan ni na shi taliya ni na gani kuma taliya ai taliya ya burge ni ai. Bare in ka ji manja babba. Ni babu abin da ya fi burge ni kamar wacce abin nasu nan da ake kiransa reko. Reko. Wallahi tallahi da aka zuba mini shi wallahi da na zo na fara ɗiba ga ruwan zoɓo malam. Wallahi babba kai dan kauye ne. Babba ba haka bane dai abin Jauro. Jauro ba haka bane dai abin da ya kamata mai kyau shine muke yi. Saboda na ce kawai shikenan na sha ruwan zobo na ci abinci da reko kawai he ka ce min ni dan kauye. To babba da duda kai babana ne wallahi kai lokacin da kun tashi ai ba ku a ganin manja mu ai babba da naje tsallaka kwalta mashin da ya buge ni nan na zaton za ku bar ni a shan. Yaya za mu yi mu barka? Wallahi. Ba mu da masu kyakkyan hankali ni ne zan haifi yaro daga ciki na kuma shikenan sai in bar shi dan ya shiga mawuyashin hali. To ai ba zai yi ba. A radin Allah ba zai yi ba sai na wuce da kai wallahi. Babba? Wannan calculator ne nake gani. Ko radio? Wannan fa. To babba Ina ga ko radio ne? ba mai kyawu haka ka. Wannan ina gani dai wannan calculator ne a dana za ka yi makaranta zan kashe kudin awakin shanun na gaba daya a wannan makarantan ka. Babba ka fasa shin taliya. A na fasa shin taliya tunda ka tsinci wannan kan an gama ai. Kai. Mana. Zan yi Sai ilimi. ka yi makaranta sai ka ilimi kuma sai mun je birni da kai. Ege babba. Na gargada na gaya maka wannan aiki na ne kadan ne da aiki na san zamu tsinta ne a nace maka mu To mu je babba. to mu je mu tafi gida kawai mu tafi gida Wannan abu gashi dai mai kyawu haka babba zan boye ka sanya a aljifunka na gaya maka ka sanya shi babba. ya akai Babu magana sai mun je. akwai magana kai magana mana A'a babba. babu magana ko Babba da kace za ni makaranta ka burge ni. to ba ina da kishin ai To ina so ka je soja in ga ka zo kai ma kana burge mutanen gari. babba Menene? Ka shiga keji ne ko menene haka? Maciji ne? Menene wai? Bata sani da farko ba. To mu gani ma menene ya faru ne? Bata fini da komai ba. babba abun nan zai tona mana asiri fa. A'a ba za ya tona mana asiri ba wannan abin ka jefar da shi ka bar shi a inda yake
Na gani alama da ina ce ko calculator ne to tunda yana a motsi shi kaɗai ajiye shi. Baba. Ka jefar da shi na gaya maka ba. Baba ka ce zan yi makaranta. Ajiye shi sai dai mu je mu jona maka makaranta a wani waje amma ba a wannan layin ba. Baba. Ajiye shi mana ka gani. Mu tafi kawai. Mu tafi. Mu bari. Idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. नमस्कार। कहते हैं कि इस कलयुग में अच्छा बॉयफ्रेंड मिलना धूप में तारे ढूंढने के बराबर है, लेकिन इस शख्स ने श्रेष्ठ बॉयफ्रेंड का खिताब अपने नाम कर लिया है। गर्लफ्रेंड को अपने पल पल की खबर देना, उसके अलावा हर एक लड़की को बहन की नज़र से देखना, उसका शॉपिंग में साथ निभाना और बैलेंस खत्म होने से पहले ही उसका रिचार्ज करवा देना, ये सब इनकी खासियत है। दिया लेके जाओगे फिर भी ऐसा बॉयफ्रेंड नहीं। Idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Duniya gaba ɗaya ina masu son nishadi farin ciki ka sauka daga hawan jini kuma kana da shi ya kai 300 ne ku kasance da tashar Afuwa TV. Afuwa TV tasha ce da ke kawo muku nishadi walwala da jin daɗi. Ku subscribing kana ku dana ƙararrawar sanarwa saboda zaran sun saka sababbin shirye-shiryen su za ku nan Afuwa TV. Afuwa TV ku sacin nan Afuwa TV a YouTube domin ku kalli nishadi. Wata magana ma ba sai na baku labari ba, na gode. Wato a tsaye muna zuwa wallahi kawai da na ɗau adda a gefe wallahi na cire masa hannu. Ba zan cire mai hannu ba? Wanda mutane ba yanzu ba kina ga sadaki a banza? Araha mata ne ka ɗiba kamar jamba a Jos. Ina kai ina zuwa gidan wani kwardanci. Hakan ma ba gidana ya ba. Idan ka shiga za ka yi shi ke. Wallahi sai na fere shi, naman shi zan yi yadda kin ga ake kilishi sai na yi kilishi da namansa. Ni ba ki tsoro, ai tukunna ma. Da a ce wani dan iska ya shigo gidana, kilishi sai na yi da namansa. Na rantse.